Ni fa bare shi ji kande idan kika she in ɗauki tsintsiya an fara sharar garin nan tun daga safe har mareshe a rada zan yi in dai zaki farin ciki da shi. Komai na ce ka yi min za ka yi min? Faɗa na ke shika aiki nawa duk abin da kike so faɗi kawai. To yi min murmushin doki. Murmushin doki? To yi min kukan jaki. Hei-ha, hei-ha, hei-ha. To yanzu ina so ka bani labari mai daɗi. To ki ƙara buɗe kunnenki sosai na baki labarai masu daɗi. Labaran guda 4 ne. Akwai na 1, akwai na 2, akwai na 3, sai na 4. Ina jin ka. To, labari na 1. Wata rana ne dai wani magidanci shi da matarsa suna cikin tafiya a cikin dokar daji. Ba gida gaba ba gida baya. Sai suka zo mararraba hanya. Ɗaya ta yi dama, ɗaya ta yi hagu. Sai mijin ya tambayi matar ya ce, uwar gida, wace hanya za mu bi? Sai matar ta ce, mu bi hanyar dama. Sai mijin ya kwashe ta da mari ya ce, ni nake tuƙin motar koke. Hanyar hagu za mu bi. Amma wannan miji akwai mugu. Sai labari na 2. Suka bi wannan hanyar suna cikin tafiya. Sai suka iso gun masu sai da kifi. Sai mai gidan ya tsaya suka sai kifi ya miƙa wa matar. Sai matar ta ce, mai gida, me za a yi da shi? Sai mijin ya ce, farfesu za ki mana. Sai ita ma ta kwashe shi da mari. Ta ce, kai kake yin girkin ko ni? Amma ta burge ni kaga sun yi kunnen doki. To, labari na 4 kuma. A'a na 3 dai. Ni nake ba da labarin koke. La kamare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aradu tsautsayi ne kan da ban sani ba aradu. To ga wannan ke haƙuri. To na gode. Kar da ki ga ta yi kaɗan kande. Ƙauna she ta sa na baki aradu. To ko zobiya ki karɓa da Allah karɓi dan Allah. Na gode. Riƙe zobiyan nan kande ƙauna shi. Aradu in baki karɓa ba za mu iya rabuwa da ke. Riƙe dan Allah. Aradu riƙe. Ita kenan. Aradu ita kenan. In kika karɓa kin yi min illa. Ni ji nake ko zaki irin karan nan ki ce batta. Sai na ga kin miƙo hannu kawo. Ya haƙuri. Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.